Ina buɗe WhatsApp nawa a yau kawai sai na ga wani yana cewa salam ya kake oga, akwai wani application wanda ka sa mana cikin group naka kwanaki wanda ka ce mu je mu yi ayyuka za mu samu ɗan daloli. Na yi making ɗin kusan $20 a cikin wannan application. Sai yan uwa ni ma da na kalli wannan sakon kawai sai na shiga application din, dama akwai yan daloli na kaɗan, kawai sai na withdraw suka sauko cikin Binance nawa. So yan uwa insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi daga farko har ƙarshe, yadda za ku fara samun kuɗi, hanyoyi guda 3 da ake samun kuɗi a cikin wannan application din. Kuma idan har ka dage insha Allah zuwa $10, $2, $5 bare gagare ka ba a duk sati. Kawai kokari ake so ka dage ka tara point nasu kuma sauƙin withdraw suke da shi. Ko $1 za ka iya withdraw, ko 0.5 za ka iya withdraw, ko $2 za ka iya withdraw, ko ma nawa za ka iya withdraw abunka ba tare da wasu yance ma minimum $15, $20, $80 masu ban wahala ba. So wannan yana da sauki sosai da sosai. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon za ku fara yi mana subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa ku zaɓi all, ta yadda a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai siya za a tsanar da ku. Sannan ku rubuta mana ra'ayinku a comment section mu shiga cikin wannan bidiyon. Mun bude wannan application din gashi nan. Da farko kai zaka duba link a description, wato ka taba kansu na wannan bidiyon za a ga an kawo maka link, sai ka taba ka je kai downloading nashi kai tsaye sai ka bude shi. Kana bude shi zai fara kawo ma nan, so sai mu danna shi haka, sai mu taba wani arrow a kasan nan, so sai mu dan bashi lokaci zai wuce, so zai so ya ba mu dama mu zabi email wanda za mu yi rijista da shi. So kawai ni zan zaɓi email din nan, kai kuma ka zaɓi email din da za ka yi rijista da shi, wanda idan har ka zo login bare baka wahala ba. So kana zaɓa zai sake yin refresh, so sai ka ɗan jira shi kaɗan. So kana buɗe shi zai kawo ka nan gurin. So abinda za ka fara yi shi a nan ka danna kan play game din nan. Akwai hanyoyi 3 da ake samun kuɗi da wannan application ne. Na farko ta buga game, na biyu ta sauke applications, na 3 shine referral. So zan za mu nuna muku step by step. Na farko sai ka taba kan play game din nan, kamar yadda kuka gani ana app stacks gashi nan, survey offers, amma duka ba bude mana shi ba saboda yanzu muka bude shi. Kawai za mu zo mu danna kan play game din nan. So da zaran mun danna play game sai mu zo mu danna continue. So da zaran mun danna continue sai mu dan jira shi. Da zaran mun dan jira shi zai kawo mana nan guje, kamar yadda kuka gani accept and reject. Kawai za mu danna kan accept din nan. So da zaran mun danna sai mu zo mu danna active now. So idan har ka bude sabo za a kawo ma wayannan setup din gabaki da za su kawo ka nan gurin, kuma dole sai ka zo ka kunna nan gurin. Da zaran ka kunna zaka ba application din permission wanda zai use na storage na wayanka, ko sai ka zo ka sake taba kan active down. Da zaran ka taba zai kawo ka nan, kamar a nan kuna ganin catalog nan my games. So kamar yadda kuke gani ga my games anan suka ce CFD online trading on forex and stocks. So kawai gashi nan per minute gashi nan 52 points za su baka, nan 3000 total wanda za su baka, a gane. So ga nan kuma Gandhi and Crush Soda Saga gashi nan per minute. Idan har kai minute a cikin wannan application ne za su baka 14 point gashi nan. In total kuma za su iya baka guda 920. ga sunan applications din da dama. So da zaran ka zo nan zaka zo ka taba kan play din nan. Wannan hanya ta farko kenan wanda zaka samu kuɗi da wannan application ne ta bangaren buga game. Idan kun taba kan play din nan so zai kai ku direct cikin Play Store ne, sai ku dan bashi lokaci domin zai yi loading, yana bukatar ya loading kuma zai wuce ya kai mu Play Store inda za mu sauke shi kuma mu fara amfani da shi. To da zaran ya kawo ku gurin Play Store kamar da kuka gani gashi nan sun ce this items it is available in your country, ba available a country na. So amma baran damu ba domin suna da yawa application ne. Kawai zan je in duba wani kuma a kamar yanzu da kuke gani mu taba wannan Gandhi Crossada nan. So kamar da kuke gani shi yana available kuma 97 MB ne. To da zaran ka sauke shi so zaka zo duk minti ɗaya da kai a cikin wannan application ne za su baka point nasu kwaya 14 total wadda za su baka shine kwaya 900. Bayan ka soke gama-gaman da kake so ka yi da kuma wasu application ne zaka zo nan gurin mai game din nan. So da zaran ka zo mai game din nan kamar yadda kuka gani gashi nan sun nuna not VPN best VPN pass kamar yadda kuka 0 point da yake ma ni ban soke shi ba ma balle in fara buge shi. Okay, so kawai za ku already na soke shi amma wannan ba cikin wannan application din na soke, ba cikin wannan account din na soke shi ba, a dayan account nawa ne. So amma idan har ka zo nan duk game din da ka sauke za ka gani da kuma duk point din da ka gani a nan
gashi nan for example na samu point zan ganshi anan, ga total kuma anan. So wannan shine hanya ta farko wadda zaka iya samun kuɗi da wannan application din ta hanyar buga game. So second way kuma shine tax. For example ga taxes anan, okay, gashi nan suna gani play at less than one game, dole sai na buga game daya. So dole sai na buga game da zaran ka zo zaka zo ka buga game da sai ka koma can, amma ni ba lalle sai na buga game ba, domin kawai ni ina son na nuna muku ne da zaran an kawo ku nan gurin, da zaran ka taba an bude maka, ka buga game guda daya an bude maka, so kawai zaka zo ka taba nan gurin, da zaran ka taba za ka kawo ma choices na application din da kake so, duk wanda ka sauke zaka samu point. Kamar yadda kuka gani anan ga point na kwaya 100 ne. So sai nan kuma gurin invite, duk mutum da ka gayyata ko kuma duk abokinka da ka gayyata, you will get 1000 points. Za su baka point nasu guda 1000, point nasu guda 1000. Kaga kana gayyatar mutum 10 ka samu point guda 10,000. So hanya ta uku kuma wanda ake cirewa, hanya na karshe wanda ake cire wannan kudin ta hanya mai sauki, to shine ka taba redeem din nan. Da zaran ka taba redeem zaka zo nan gurin, akwai choices da dama a nan gurin, USDT, Bitcoin, Ethereum, Binance Coin da Ripple. So kawai zaka zo ka taba USDT nan, da zaran ka taba, so kamar yadda kuke gani a nan point na guda 100 ne. A gaskiyan bayani, a gaskiyan batu kuma kaga wannan point guda 500, 0.05 kamar yadda kuke gani. Ba da zuwa ce muku idan kun gayyaci abokan ku guda 10 ko kuma kun buga game ba, za ku iya samun 10,000 point a take a lokaci da. So kamar yadda kuke gani a nan kuma gashi 9,700 point. Kana samun 10,000 point din nan zaka iya withdraw na $1. $1 kuma yanzu live yadda yake tafiya kimanin 1,500 da wani abu. So da zaran ka zo sai ka zo ka taba kan nan. So da zaran ka taba kan nan, kamar yadda kuke gani mu sun nuna mana insufficient coins da yake a wannan ba wai a account, babban account nawa bane ba. So kawai sai ka zo ka saka email naka yadda email din Binance naka kenan. In baka da Binance ka je ka searching a Play Store Binance, ka bude ka register email din da ka register da Binance din, kawai zaka zo ka taba ka zo ka saka shi a nan gurin inda za a tura ma wannan coin din. Yan uwa, wannan hanyar zaka iya samun kuɗi sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani withdraw har $10. Kaga idan har kana da point guda 100 zaka samu $10. Point guda 100 nan kuma idan har ka dage fa, idan har ka dage ko a sati zaka iya samu wannan point din. So kuma idan har ka dage zaka iya samu fima da haka. So yanayin aikinka kuma yanayin kuɗin da zaka samu, yanayin yadda kake buga game, yanayin kuɗin da zaka samu. So idan har ka samu point guda 100 ka ce da $10 a sati ko kuma a sati biyu, bai kamanta kusan 15,000 da wani abu, ko kuma ce kusan 14,000 da wani abu. So wannan application ne mu rike shi hannu biyu, insha Allah idan har mun rike shi hannu biyu za a samu alkhairi da shi. So ba lalle bane ba ce kana da lokaci a kowane lokaci. So kawai dai ka samu dan lokacin ka, ko da daddare ko da rana, wanda dai ba ka yin aikin komai, ka zauna kai ta buga game. So kun ga da yawan mu muna buga game ne ba tare da muna samun ko sisi ba, da yawan mu muna kallon videos ba tare da muna samun ko sisi ba. Amma idan har mun rike wannan hanyar, kuma kana kashe datan ka, kuma kana samun kuɗin datan fiye da ma da kuɗin datan. So yan uwa, kada ku manta da yi mana subscribe da liking na wannan video idan har ya burge ku. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.